Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau cikin wannan bidiyo za mu fara gabatar da tutorial ko gabatar da bidiyo kan yadda ake hada cinematic a wayan Android. Wato bidiyo na irin animation ko kuma bidiyo irin na nature ko na makamancin wannan. Idan an ce cinematic wato wani bidiyo ne wanda majority wanda suke harkar film sukan dan dauki wani samfuri daga jikinsa su sa a cikin bidiyon su ko daga farko ko daga tsakiya ko kuma a yayin da ake gabatar da shi shirin film din ko na makamancin wannan. Sannan cinematic akan iya danyen kasa sai a zo a yi wani rubutu, wato rubutu na fikira ko wani a makamancin wannan. Da baki bare kwatantu yadda zan gamsar da ku ba. So anan akwai kalan bidiyo na cinematic wanda nake da su akan wannan wayan. So zan nuna mana samfurin shi, zan kuma nuna mana kalan guda daya wanda na yi editing na shi wannan cinematic din. So da farko bari na yi play na wannan kalan bidiyo na cinematic sai mu ga yanayin yadda tsarin sa yake. So a wannan shine kalan cinematic na bidiyo wanda akasari muna kallon bidiyo zamu ga ana danyen kansu, ana sa su, ana datse abu sai a jona shi. Idan ka zo kai editing da bidiyo na cinematic za ka yi mamaki ko kuma abin zai kayatar tunda mutane za su yi mamakin cewa wannan bidiyon an yi editing ɗinsa ne da waya ko kuma wani a makamancin wannan. So tsarin cinematic ba wai ya tsaya iya jeji bane kamar yadda muke gani ana nunawa anan. Ana iya daukan wani wuri misali cikin ruwa ko kuma kogi ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma dauko bidiyon wasu halittu kamar naman daji ko wani abu makamancin wannan wanda suke tafiya a hankali ko wani abu makamancin wannan. So cinematic gaskiya bidiyo ne wanda zai kayatar da kai, musamman in an yi editing din shi a lokacin da kake ganin shi zaka ga ya matukar kayatar da kai. So daga cikin kalan cinematic da muka hada ga kaɗan daga cikin na wanda muka yi wanda shi ma duk ire-iren su ne na cinematic din wanda zaka iya zuwa ka shirya yanda kake so. Misali inda rubutu ne ma kake so ka sa, zaka sa inda dan wani wato animation na hoton mutum ko wani a makamancin wannan duk akan iya hadawa ta hanyar amfani da wayar Android. So wannan dai shine simfuri na kalan animation ko kuma cinematic da muka hada da wayan mu. So idan muna da sha'awan hada cinematic, so abubuwan da muke bukata yayin hada wannan abun, da farko akwai bukatan ya zama cewa muna da audio ko muna da wani rubutu wanda muke so mu sa a cikin cinematic din mu. Baya ga wannan sannan misali ina so na yi cinematic kaman wannan bidiyon da muka kunna na yanzu zamu ga kaman na zikiri ne. So idan ina so na yi wato cinematic na wani bidiyo kaman na karin magana ko wani makamancin haka ko kuma na wani invitation ko wani abu dai makamantan wannan, so dole he na zauna na tsara yanayin yadda nake son cinematic ina ya kasance. Misali ina so in sa rubutu, to zan tanadi rubutun aje shi a gefe. Ina so zan yi attaching hoto, shi ma zan yi attaching hoton aje shi a gefe. Uwa uba wajen gabatar da cinematic wayan Android, abubuwan da ake bukata, ana bukatan kayan master. Wannan kusan muna gabatar da bidiyo akan yadda ake aiki da kayan master wannan channel na Arewa Teach. Idan misali kana da interest ko kana da sha'awa kana iya dubawa a wajen wato playlist na channel din mu, zaka ga akwai bidiyoyi da muka yi yadda ake aiki da kayan master. So wayannan bidiyoyi kuma na cinematic kamar wanda muka nuna, wayannan akwai hanyoyin da ake bi wajen samun kalan ire-iren wayannan bidiyon wanda insha Allah za mu gabatar da wato inda za a same su da kuma irin bidiyoyin da ya kamata ya aiki da su a yayin hada cinematic. So kasancewan in mun ce za mu gabatar da bidiyon cinematic a wannan bidiyon, abin zai ja lokaci saboda bidiyon yana bukatan a zauna a tsara shi yanda ake so ko kuma yanayin yanda zai kayatar da mutum. Saboda haka gaskiya in mun ce za mu zai dauke mu lokaci mai tsayi kafin ya mu karasa shi. Saboda haka zamu bar wannan bidiyon a mazannin gabatarwa. Bidiyon da zamu yi na gaba zamu dauki wani daga cikin wannan bidiyon da muka gabatar sai mu hada cinematic din tare da mu da ku kamar yadda yake a nan wajen. So muna iya dakatawa a nan. Tutorial na gaba insha Allah zamu
za mu gabatar da bidiyo kan yadda ake haɗa cinematic din, wato yadda za ka haɗa kai ma naka ka cire murya ko ka sa wani abu makamancin wannan, kamar yadda wani rubutun ya bayyana duk ana iya attaching ɗinsu. So za mu dakata a nan. Insha Allah a tutorial da zamu yi na gaba za mu yi bayanin kan yadda ake shirya shi wannan cinematic din a wayar Android ta hanyar amfani da Kinemaster ba tare da mutum ya yi amfani da kwamfuta ba. So kada a manta, ga wanda ya kasance ba su yi subscribing na channel din Arewa ba, muna fatan za su yi subscribing na channel dinmu domin ba mu kwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaka da ilimantarwa da faɗakarwa. Kada a manta, idan akwai abin da ba a fahimta ba akan iya tambayar mu, wani insha Allah muna da amsa, muna da masaniya za mu ba da amsa. So a kasance da Arewa a kowane lokaci, sai mu haɗa wani tutorial insha Allah.